ce ya haɗe da ganda, siga da zama maɗi duka baki na ya haɗa ya tanda. Ya zanyi da masu suna idan kin bar ni cikin tunani, ƙaunar ki tana bugun zuciya, sautin ta yana fitowa, komai kika ambata sai na yarda da shi ba na musawa. Muri da na kyautata miki domin so ki yabawa, ki mun uzuri a soyayya sabanin mu yana zamani. Mai so a cikin duhu yake da haske na wata da rana, bai ji da gani hakika a yau kurma na kiraye kaina. Sai wanda ya san da fina sane zai gane dukan nufina. Ki je ki binciken so ki nemo wanda ya so da rani. Ran da sanki ya zo ya soke ni na duk kamar na fara hauka. Ranar kowa ya raban da hannu nake kai masa duka. Motsin da nake ta ji a cikin rai zuciya na da shakka. Sayin da kike kira ki turiya ta cikin sakanni. Din da kan yi zancen ki inda za na jiya na kanje. Na ganna a duniya mai yawan fili tsakiyar gidaje. Motsi da yawan zumuɗi na mai so baya zama garaje. Soya kai su masoya kudu ba shaida ta yi kamanni. Alamun so da ƙauna zan lissafa su ki fara irga. Dan hankali na ciki ni ga mai yin so na halatta burga. Motsi da ido yana miƙa sako wasu sinai da ganga. Aikin so babu gayya bari in ce wani ya tsaya ni. Me san kai yake yi ma uzuri komai kai baya kalla. In ka shiga damuwa sai ya dama a tara kulbu da kwalla. Ni ma damuwa ta ce taki dan haka san ki nake ta maula. Ganin tafiyar muna sa kusa kai matsayin sa'anni. Salon wasu ne a soyayya in sun zauna su dinga wasa. Koyaushe muna hakan ni da ke bishiyar mu tana ta rasa. Ki mayar so na mai danki kauna gane ina na dosa. Na tsaka mai wuya nai sake mashin soya take ni. Komai na yi mallaka nai amincewa na rasa hakan ki. Domin ki na daina yin tanadi buri na mallakar ki. Ban samun nutsuwa sai idan kin bayyana fara'ar ki. So bai kyale mutane baya taba tsuntsaye da jini. Ki zo ki min da jagora sanda ta ki rike ta zaifi. Na tsallake rijiya dan na samu ruwa ki raka da rafi. Lamba ta yabo ki ban na fi so hannun ki ya min tafi. Kana iya boye sona haka za na tsaya a ganni. Na rafa idanuwa na da kunne dan maganar mutane. Akan ki mutum ya zage ni in ɗauka a rashin sani ne. Na ta so ƙaunar ki so kan fuska ya min zane. Da na kwanta mafarki ke na gamma cikin furanni. Kuna zauna da niyyar da yau aiki ba na iyawa. Ganin ki nake ki nai min gizo sai ki bayyana ki bacewa. Tarihin so na tsanta ya sanya maza da yawa macewa. Ba mamaki gurina mai jiya ya hannun sukuni. Idan na yi zabura na fi in garma a cikin dawakai. So bai san takama na ji ya jawo karayar sadaukai. Dalilin so akwai tabbacin an kwance naɗin sarakai. Shi ke nunan kurena baya da na yi furcin kibarni. Gaban kirin na zauna kamar ɗan yara nake zamowa. Idan kuma baki nan sani ba hirar mu nake tunawa. Kalamai masu daɗi a baki mawaka ne kurewa. Bana shakka akan haka ni dai naki yake taɓa ni. Makarantar so mutum aka sanya kafa ba a gamawa. Ni na shiga daidaiwa ciki a ajinki na yau tsayawa. Na so nai sakawa a